kaga an yi aure 100 amma da wuya ka samu 10 wanda ba su taba jikinsu ba kafin a daura aure. A ce dai bai taba dora hannunsa a jikinta ba, bata taba dora hannunsa a jikinta ba, har suka yi shekara 6-7 suna zance. Haka fa ake sai kai an ce budurwa ta ce shekara mu 7 muna soyayya. Kuna me? Muna soyayya shekara 7. Yaro ne fa ba mai tsoron Allah ba da yarinya ba mai tsoron Allah ba. Wasu suka shekara 7 suna mu'amala iyansu suna kallo. To ya za rayuwa mai kyau a wannan? Ana shan shisha, abubuwan da suke gani a fina-finai wasa ne, amma su ɗauka da gaske ne. Wani gani yake burgewa ne ya siyo matarsa kayan kallo ya cika mata ɗaki. Akwai wanda aka gaya min cewa a kasuwa duk sanda sabon fim ya fito sai an kai ma 10-20. Haka in ya tashi kasuwa da tafi da su gida ya kai matarsa ta sakawa. Tana ta kwasa wannan dafin. Ba lokacin karatun Qur'ani, ba lokacin zikiri, ba lokacin tuna lahira. Ga mata a waje, ga mata a gida. Cin amana aure ya yawa. Akwai wanda ba sa fara zina sai sun yi aure. To ka gaya mu yadda za a haifar da abin kirki. To shi yasa waɗannan abubuwan in ba a taka mu wancan mummunan hanyar birki ba, to an yi ta samun matsala kenan. Yanzu wani maza ce yanzu za ka yi aure dole sai ka bincika. Kaga ka sha maganin tauri. Mata suna yawo da wuka da kwalba, kaga dole mutum ya shige taka tsantsan. Mace da ba a santa da irin wannan halin ta'addanci ba, amma an canza tunanin mata masu tausayi, har dukansu ake ba sa rama. Amma yanzu kaga yadda abu ya kasance. Ka daga aurenka ka tsaya daga fara cewar ranar da aka zo aka daura har karshen ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana nawa kai, ka daga auren ka tsayar da shi, sai ka dauko annabi kuma ka ajiye shi, ka kalli abubuwan da kai, ka kalli kuma abin da annabi ya ce a yi, guda nawa ka yi a cikin aurenka, kuma ta ina ka saba masa, guda nawa ka saba wa manzo Allah. Ka auna wannan, za ka gane cewa baka tare da annabi wallahi. Saboda haka wannan abin da ake na pre-wedding, wai kawai mutum ya ɗauki yarinya, ya je kawai ya rungume ta inda ya ga dama. Ina jin haka ake ko? Kamar da yadda aka bani labari. Shikenan ku rungumi juna, kuna tsotsan juna ana koton. Yanzu sai an gaya maka ina matsayinsa? Tambayar ku nake. Ka tambayi uwarka ka ji yadda abin yake. Wallahi ka tambaya. Ka ce mama ni kam dama kuma haka kuka yi ne? A maganar gaskiya ne ai. Ai ga sunan iyayen namu muna kallon su. Ka ga mace shekara 60, shekara 40 ta yi da mijinta za ta rinka bada labari, ko shekara 50 har yanzu tana nan a gidan. Kai saboda sabon Allah yau kai auren wata 3 kuka saba da matar, saboda zunubi Allah ba zai kyale ka ba wallahi. Amma garan kai dade nan ga sunan waɗannan dattawan, ga sunan duk ku tambaye su. Na rantse da Allah za ka samu daga kan irinsu abin da ya baya ba a samun mutuwar aure. Aure baya mutuwa. Ga kunan ku kuma 'yan gabana a tambaye ku yanzu. Maganar gaskiya ne. A tambaye ku yanzu. Yanzu a cikin kunnan in ba su abu wani ya yi aure 3. Amma babansa aurensa 1. Tun da ka tashi daga uwarka ba a sake ta ba har yanzu tana. Kai kuma ka sake mata 2, ka sake 3. Wai ku har yanzu ba ku gane ciwon ku ba ne? Tambayar ku nake, wai har yanzu ba ku gane ciwon ku ba? Ba za ku yi magana ba? Sai kun yi magana ai. Wai har yanzu ba ku gane cutar ku ba ne? Ya aka yi waɗannan duka har yanzu auren su yana nan? Ya aka kai kuma naka har yanzu ka kasa shiryawa da matarka? To zunubanka ne. Ibnul Qayyim ya kirga abubuwa 47, yace in kai zunubi sai sun same ka, komin tsiyarka, sai dai wallahi in ka tuba ka daina. Daga cikin su ko matarka Allah ba zai bari ku shirya da ita ba. Zunubi zai hana. Kai ko godiya ko doki da kake hawa wallahi sai ya saba maka. Aurenka zunubi, zamanka da matarka zunubi, kasuwancinka zunubi, maganganunka zunubi, harkokinka zunubi, zamanka a kan titi zunubi, ka shiga gidanka zunubi, ko ina fa zunubi. Kuma ku cewa sai Allah ya kawo zaman lafiya, don me zai kawo? Tsoron ku yake ji. Ku ne da shi ko shi ne da ku? So da haka wannan zunubi ne. Duk kuma yaran da suke waɗannan za ka ga yadda auren yake ba a gamawa lafiya.
yanzu haka inda za mu tambayi tsofaffin nan watakila wani zai samu yana da ɗansa amma ɗan ya haifi 'ya'ya uku kuma an dawo masa da su sun zama liability a kansa, zunubin yaron da yake cutar su saboda ba ku abin ka'ida. To akwai wanda sharaɗi ne kafin ya aure ta sai ya gaya mata haka. Ko yau din nan wata ta gaya min cewa wani ya zo yana neman ta da aure, wai yau fa abin da matasa samarin sun je neman aure suke kenan saboda badala, saboda fasadi, saboda rashin tsoron Allah. Ya ce mata in dai tana so ya aure ta komai nata sai ya gani, ta nuna masa komai na jikinta, duk abin da take da shi na tsiraici. Wannan haɗuwar su fara na farko kenan. To akwai waɗanda suke wannan, 'yan matan suna nema a yi musu, su ma bazan suna nema a yi musu. Yaya auren ku zai albarka? Yaya za ku samu 'ya'ya masu biyayya mahaddata alkurani? Ba za ku taba samu ba. Haka za ku zo 'ya'yan su ta sa muku hawan jini da ciwon zuciya, dan lokacin da kuka zo hada auren da iyayensu barna da fasadi kuka yi. Ban yi maka magana zinace ba. Yanzu fa mutum yana zaune kawai da ya ga yarinya yana so ko sai mata waya, yace zai turo a dauke ta a mota a kai masa ita har gida. Ita kuma da yake banza ce sai ta yadda a dauke ta. Wai yanzu wai saurayi wai ya sa wai saboda mawadaci ne ko babba ne ya sa a dauke ta a kai masa ita a guest house ɗinsa. Yanzu matan arhassa har ta kai ga haka 'ya'yan naku. Shi yasa wayoyin nan da kake gani, duk wanda Allah ya jarbe shi da ya mace ya ba ta waya a hannunta ba tsoron Allah, na rantse maka da Allah wayan nan sai ta halakan maka da diya. Suna abubuwa marasa kyau da wayoyi. Shi yasa lokaci yana da kyau uba wop ya karbo wayar yarsa kurin ya ce zo ki bude, ka shiga galerin ka duba ka ga wani hotuna take ajiyewa tukuna. Yes, in ta kama larura ta saka bata ba aune wata ran kurin ka shiga ɗakin ta kawai ka duba ka ga da suwa take waya. Wata uwa ta gaya mun ta burge ni, ta ce ai malam duk lokacin da karfe 9 dare ta yi ya ta zan ce kawo wayarki, da wayar ta nake kwana, ta fi ki kwanta. Yarinya ce budurwa, ta ce maganar wayar dare a gidana babu. Ta ce kuma a hakan ma fa ban gama gamsuwa ba, na kan faki ido karfe 2:30 3 in kai samame in ji yaya. Kaga wannan mace ce irin ta kamar namiji kenan. Kuma ƴaƴan wannan zamanin sai da haka. Wato abin da yasa nake muku wannan bayani, wallahi malam zaka gama wahalar tarbiya wani dare ɗaya lalata maka tarbiyar ka. Kuma yaran nan ƴan matan da kuke gani, a lallaba Allah ya rufe asiri, maza lallaba ka sabu ka aurar da ita ta tafi can gidan mijinta, ba ta maka abin kunya ba. Amma akwai wulakancin da ya wuce ka gama tarbiyar yarka tun daga nazari, kana kai ta makaranta, kana kula da ita, ka dawo da ita, ka kula da ita, in uwarta za ta fita su tafi tare, haka kurin dare ɗaya a waya. Wani ya zo ta waya lalata maka tarbiyar da ka shekara 20 kana yi saboda baka da kishi. Ta ce ƙawarta ce take soyayya da wani, to Allah bai kaddara za su yi aure ba, yanzu har saka ranar aurenta da wani daban. To wai shine tsohon saurayin nata yake roƙonta wai akan adan Allah ta yadda ta bashi kanta, ta ce ma'ana su yi zina, wai saboda ba zai aure ta ba ko hakan zai sanyaya mai zuciya. To shine take cewa ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma tana din ne kenan ta riga to dai ban sani ba gaskiya. Abinda ta ce dai ita dai kira ko ta yi ne kam, wallahi dai da alama. To shine ta ce ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma idan Allah a mata nasiha da ita da shi. Malam ta yi gaskiya da alama ta yi. Ta ce ya matsayin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To iyaye ku ji, ga yarinya nan ta zo tana neman aure, yarinya ta zo ana neman ta da aure, ana neman ta da aure har an ba da ita ga wani daban. Kun ji ya zo yana neman sai ya lalata da ita. Da haka wallahi ni abin da zan fara faɗa, na farko kin aikata haram kuma kin shiga uku. Sunan ki kin shiga uku, kin shiga uku, ko in ce kin shiga 9, kuma kin aikata laifi, kin aikata haram. Ki je ki tuba, Allah ya yafe miki. Kenan wannan yana nuna kin yi zina.
ya je ya auri mazinaciya kenan kafin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu dan girman Allah mutane, dan Allah yanzu mata za ku iya wannan? Ki je ki ɗauki mutuncinki ki ba da kanki ga wanda ba mijinki ba. Za a ɗaura miki aure gobe jibi, tsohon saurayinki da bai aure ki bai zo kwanta da ki. Yanzu ba mamaki malam ya mata ciki. Bawan Allah miskini wannan mijin da zai aure ta bai sani ba. Wataƙila malam wallahi ta tafi masa da ɗan da ba nashi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna, ya Allah ka kare mu. Wannan rashin mutunci yayi yawa da mata kuke, ba kwa tsoron Allah wani lokacin a cikin sha'anin ku wallahi. Wannan yarinya ya kamata a same ta a zare ta da tsumagu wallahi. Baki kyauta ba abin da kika yi. Yanzu wannan me zaki ci ki cewa Allah? Me zaki ga mijinki? Wannan wani irin tunani ne? An ba da ke za a daura auren ki bai wuce kwanaki ba, tsohon saurayin ki wai yazo yana roƙon ki wai tunda bai same ki ba, ki je ki bada mutuncin ki kuma kika bada mutuncin naki. Shine yanzu zaki zo saboda kina da Malam Abdullah zai baki fatawa ki zo kina cewa wai ai miki nasiha? Ki ji tsoron Allah wallahi. Ki ji tsoron Allah, abin da ke baki kyauta ba wallahi. Kin cuci mijinki kin ha'ince shi. Ba yadda za a yi kina matar aure wani ya ce yana son ki, ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba zai taɓa yiwuwa ya zama masoyi ba ne. Waɗansu damammaki da kike da shi a rayuwa yake so ya yi amfani da wannan damar, amma so ƙarya ne.